nama kuma ku ci ku yi sadaka kuma. Sai wata shekara ba a koma layya sai wata shekara ran layya rana mai bi mata alal ijma rana ta uku alal sahih su ake layya rana ku hudu ran layya da rana mai bi mata ran layya alal ijma rana mai bi mata da rana mai kuma bi mata alal jamhurul ulama rana ta hudu alal asahi min aqwalil ulama. Wayannan kwanakin nama kuma ku ci ku yi sadaka kuma. Sai wata shekara ba a koma layya sai wata shekara ran layya rana mai bi mata alal ijma rana ta uku alal sahih su ake layya rana ku hudu ran layya da rana mai bi mata ran layya alal ijma rana mai bi mata da rana mai kuma bi mata alal jamhurul ulama rana ta hudu alal asahi min aqwalil ulama. Wayannan kwanakin